wai a yaushe ne ma in ki ba ki nan ban gane ki ba ciki na bangare da so dole zani razana kin san ba ki nan yar bela ki nike ta kauna ke a rayuwana ke ciko na raina kuma ke farin cikina ke nike ta so ni abu a yau ni da kauna nan ki bani so ni ma na baki so ke kina gani shi so yake shiga ra'ayi na so ne da ke gurin ni nake dan shi in ba ki nan wurin nan wallahi ba ni shi ke dai kina ta damke yau kina kusa in dai da so da ke kuma ba wacce zani ba sai ke ni yarbe na ce da ke sai ke in kina kusa so ba ni ba wata don ke a zuciya ke a rayuwa ba ni ba wata sai ke farin ciki ke ni ke taba shi a kullum koma a yaushe ne inda kina gabana ina so ni kasance da ke in yau kasance da ke na ce ko a yaushe ce ce dai farin ciki a ko a yaushe ke kullum idan tunani ko a yaushe ke ce ba ni mantuwa don aso da ke ko yurin na duka ba ni ce na zo ko ina in ba ke gare ki dan gare ki ne zane a ko yaushe ke kalbi ce ta zuciya ke ciki kike ba zo iya